bulaya maganar yarinyar nan a ta wuce wallahi na kuma tana kallon da alamun ta wada sindin wallahi ka ce yanzu idan ta da za ka bi ta to me zai hana Romeo ai na san za ka iya Romeo amma ta jima na Allah fa na shinkafa nake tambaya. Ka gan da tireda nake tafiya ne. Ai na ta ko kin sani sai ki ga musu. Ba nan ban waya kamar to ina kallo sai in ga maka ko. Yau da kwari na nake ji na nake. Zauna ke aboki. Allah ne waje na. Alkai. Ya kuke da ita? Wa, jaruma? Ai yanzu ita ce jaruma ni ne jarumi. Dai jarumi. Ai yanzu yarinyar nan nake gaya ma ta mutu da suna Allah alquran ta dinga zazzaga min kalamai yadda ka san Maryam mutafin din karki manta da Allah rariya ai na gidan ma ta dinga zuwa zance ma gaba daya ma nake gaya muku ba Allah ne Allah nake gaya muku za a sha soyayya Allah wallahi kai ka ganta mata dawo ita ce ina wani sun koyar da kai kaman kadangare a wajen kai ina gaba da kai take a da ni kike kore wannan shi ya san shi koma waye ne da wanda da kai take bai yalla jarumar ka ce ba shinkafa da ka tambaye ni na tambayo maka yar Hausa 150 na gwamnati 1500 sai a saya kai gida ko shinkafa kuma daman shinkafa ka tambaye ta